Zauren samari da yammata, shirinku ne an yi domin ku don gyara matsalar maza mata. Ta yarda mata maza ke yin baje koli gunya hudar juna. A tattauna tsakaninku, ku ba da mafita ijunanku. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai tarin albarka. Da farko dai sunana Zaruddin Abdullahi, wanda ni nake jagorantar wannan shiri. A yau wannan fili namu yayi babban kamu, wanda na tabbata masu kallon mu idan kuka ga wannan bakon namu za ku san cewa tabbas wannan fili yayi babban kamu. Ina fata masu kallon mu za ku biyo mu domin ku je da zata kaya kuma wannan tattaunawa ta mu da wannan bako namu ku biyo mu. Barka da shigowa wannan zaure namu mai tarin albarka. Wannan zaure yana maka barka da zuwa, da fatan an zo lafiya. Lafiya alhamdulillah. To da farko dai muna son mu ji takaitaccen sunan ka da kuma dan tarihin ga dawar mai rayuwa aka yi a takaice. Alhamdulillah, sunana Aliyu Shaibu, wanda aka fi sani da Alhajin B&B. Gwagwarmaya an ɗan taɓa ta a rayuwa, to amma alhamdulillah komai da yake daga Ubangiji ne, komai ya zo da sauƙi, kuma mun gode Allah subhanahu wata'ala. So ina fatan dai na tabbata tun kafin ka zo wannan shiri ka san taken a wannan shirin, ka san kuma wannan shirin irin maudu'in da muke tattaunawa a kai. Sannan ya fatan za mu samu amsoshin mu a wurin ku, su yan tambayoyi ne za mu maka su a takaice. Ina fatan za mu same su a tattare da kai. Alhamdulillah, insha Allah za mu yi faɗi duk abin da ya kamata, insha Allah. To masha Allah, tambayar mu ta farko dai shi ne, wai shin a matsayinka na matashi wanda saurayi gashi nan daga gani ba sai an faɗa ba, a cikin wannan bangaren maza, ƴan mata na wannan zamanin da kuma samari na wannan zamanin, wai shin su wane ne suka fi iya yaudara, ko kuma in ce su wane ne suka fi yin yaudara? Wannan amsar taka ai kai kake tafa da ita, domin ko kowa aka tambaya ai yarji ya san wanda suke wannan suke da yaudara. Ai ba mai yaudara irin ƴan matan zamanin yanzu. To masu kallon mu kun ji wannan amsa ne, ba mu ta haddi dariya shi ma, wato irin kawai shi ya riga ma na ba shi dariya ma wannan tambayar da na mishi. To amma dai na tabbata masu kallon mu da ni da ku za mu so mu ji, shin me dalilin shi na zaɓen wannan ɓangare da yake ɓangaren mata su suka fi iya yaudara? Muna son mu ji dalili da kuma hujjoji game da wannan amsa taka. To dalilin shi ne, su mata da kai ganinsu yanzu za ka zo ka samu mace ka ce kana son ta, za ta nuna ko da tana da wanda take da shi tsayayye, ba za ta taɓa fitowa ta faɗa ma gaskiya ba. Za ta bi ka ne a yanda ka zo ka ba maganar wani an yi magana ko an yi magana da iyaye da waye, to sai a barka magana ta yi nisa. Akwai ire-iren waɗannan duk mun riga muna gani, kuma mun sani wasu sun faru da abokanai, wasu sun faru da ƴan uwa, wasu sun faru da ƙannai da yayi, duk abun yana faruwa a yanzu haka. Kamar yadda akwai wani lokaci da za ka karɓi wayar budurwa kana ɗan dubawa a ciki ka ga direba ɗan recharge card, ATM da sauransu. Wato dai a takaice kana so ka ce hawarin neman nan nan babban mutane suke iri a ciki, wato waɗanda ake yaudara kenan. Ai akwai waɗanda in ka duba za ka ga an rubuto gara 1 kai har gara 11 sai ka samu, saboda tsantsari yaudara, kuma su sun san ba za su taɓa aurar namiji fiye da ɗaya ba. Amma a ce namiji ya yi yaudara, in Allah ya kaddaro yanzu sai ka ji an ce namiji ya auri mace biyu lokaci guda, ita ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga ita ce take ta zama ta shi ne wannan makasudin da yasa nace su suka zama mai yaudara.
to masu kallon mu kun ji abin da Malam Ali ya faɗa ya ce bangaren mata su suka fi yaudara sannan kuma ya faɗi dalilan sa na hawan da cikin dalilan sa yake ya mana idan ka karɓo ya bugi doka zaka ga garawa gara tu direba research card wasu categories da suke rubutawa a cikin wayo na salon yaudara to alhamdulillah masu kallon mu za mu je dan takaitaccen hutu dan sharuwa ina fatan kuna biye da mu a shakata da wannan tattauna sakanin ku ku ba da mafita i junan ku sarantina afutin lafiya shirya da mafitar maza mata aboki na wayan ka tashi a ni na ga komai kai wuce to da wuri yau haka abai ga ya kan sai hankali sai da baka san wani abu ba na san cewa kana kai kusan sati dai ban ga mai to me yasa wallahi da lawo ne dai wanga yake ka ci kaji sai ga gaba ɗaya nan shap shap mu mu duk wani falsi na ga ba da su aboki na a kafu ma kafu matan nan a sarrafa wallahi matan nan ku ba tabbas ne da su ba kai alaji gobe zai yi ba bari mu ja maka magani gobe insha Allah idan mun zai gidan su mare saboda ba na san ta ku ce mu ba kawai zan ga maka cewa ka fada mun ya wata insha Allah zan ta ba ta to kashi ha aboki na maganar nan gobe shi me yasa ba za ka bari ka kara gudanar zuwa wani lokaci ba saboda fa ɗan matan nan ina ga maka ni tsoron su nake sosai fa wanda ka bari idan ka goda ta kamar shekara ɗaya zuwa shekara biyu yawwa lokacin nan sai ka tura amma yanzu da wurwurin haka ka ce wai za ka tura da matsala ba kai da aji dakata ba zai yi ba wallahi ba zai yi na mara da bacci ba da gaskiya nake san mara ban nake idan nayi wasa mun ga bacci ka kawai da yale ne abinda nake san mara wallahi da gaskiya ina san mara to in dai haka ne ni ba wani abu da zan iya ce maka sai dai na ce ana sanya alheri ana yi kiyaye gaba mun fatan alheri ne kawai na mu mun ya rabi ya dai shi ne ne ni dai iya abin da zan ce maka ne ni ga ka zo ka canza min ra'ayi ma ka sani in ba su zuwa kuma ka kuma sun kawo da ba'alinka da ba zan dauka ba inda akan mai mara mu wallahi ba zan ji ka ba ka ai kon Allah to Allah ya rika har da na mushi sai Allah ya kai mu gane gida da gari ke wani tsatiliyar abin shi ba da gari ke ni ke na abin ya bani mamaki abin da ya faru ke na tsatili a kan nan abin shi na na yi mamaki ok honi ban kawo ma ruwa ba saba da wannan Maria. Gara tu. Kuma yakan yake nufi ke. Gara tu. Batawa gara 11 wato ni ne gara 11 ina son ki ga mu tsakanin ki da Allah idan ni bana ganin zuciyarki Allah yana ganin zuciyarki mun ne matsayi na wajen ki wani ka san ne ina son ku mun ne na ga gara tuwa kira wai kuma na tabbata ga yadda ni ma na gani da ido
na kai jira har na sha daya a wannan. Mana muna so ki sani iya adadin garurun da kike tara daga kan gara 1 har zuwa gara 11 iya adadin garuruwar da zaki kira a duniya. Kuma ina son ki ƙara san cewa kamar yadda na dauke ki a matsayin first class a cikin zuciyata. Ke kuma naga samu aka san haka. Allah ya nuna min gaskiyar al'amari a kanki. Na gode ma Allah da ya nuna min wannan. Kuma insha Allah zan je in nemi wacce take daidai da nemi ma a rayuwa. Na gode da abin da kika mun. Alhamdulillah wasu kallon barkanmu da dawowa daga mutum rabin lokaci da muka zo. Mallam Aliyu barka dai. Barka dai. To Mallam Aliyu dangane da jin wannan amsa taka da muka yi da hujjoji naka, muna son a wannan mataki ka ba mu shawara ko ince ka ba mu waɗannan ƴan mata shawara akan irin wannan yaudarar da suke yi. Shin wace irin shawara zaka yi ba su? Mallam Zardini, to ai shawarwarin kadi kalilan ne. Domin kuwa ke da aka taso aka zo gidanku bai kamata a ce mutum ya zo gurinki ya zo miki da magana ta aure ko ta soyayya. In har kin tabbatar an yi magana bai kamata ki bashi dama ba mai abin nan. In dai ba kin tabbatar dama yaudar ta saki ba dole dama mun rige mun san kin fi mu yaudar ko ba haka ba. To amma bai kamata a ce mutum akalla in ba za ki iya fitowa fili ki ce masa kina da wani ba sai ki ringa masa ki ringa nuna masa wani hannunka mai sanda. To ni irin shawarwarin da zan baku duk wanda ya zo shi in har kun tabbatar kuna da wanda aka tsayar muku bai kamata a ce kun ba wani fuska ya zo kuma shi ma a ce wai an yaudare shi ba. Wannan bai dace ba kuma muna baku shawara da hakan ba daidai bane ba. To alhamdulillah masu kallon mu kun dai ji irin wannan abu da muka tattauna da Mallam Aliyu kuma kun ji irin shawarwarin da ya baku. Wannan fatan ƴan mata za a yi amfani da waɗannan shawarwari domin a samu daidaito tsakanin samari da ƴan mata. Mallam Aliyu mun gode sosai. Allah ya sa idan muka sake gayyata ka a wani lokacin zaka ƙara ba mu dama domin ka zo mu ƙara tattauna da kai a wannan bayyana mu na shirin samari da ƴan mata. To alhamdulillah. Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku godiya. Fita i junanku sarantina abdullahi ya shirya dan mu fitare maza mata. Zauren samari da ƴan mata shirinku ne an yi domin ku dan gyara matsalar maza mata. Tayar da mata maza ke yin baje koli gunya hudarar juna a tattauna tsakaninku ku ba da mafita i junanku. Sarantina abdullahi ya shirya dan mu fitare maza mata. Zauren samari da ƴan mata shirinku ne an yi domin ku dan gyara matsalar maza mata. Tayar da mata maza ke yin baje koli gunya hudarar juna a tattauna tsakaninku ku ba da mafita i junanku. Sarantina abdullahi ya shirya dan mu fitare maza mata. Zauren samari da ƴan mata shirinku ne an yi domin ku dan gyara matsalar maza mata. Tayar da mata maza ke yin baje koli gunya hudarar juna a tattauna tsakaninku ku ba da mafita i junanku. Sarantina abdullahi ya shirya dan mu fitare maza mata. Zauren samari da ƴan mata shirinku ne an yi domin ku dan gyara matsalar maza mata. Tayar da mata maza ke yin baje koli gunya hudarar juna a tattauna tsakaninku ku ba da mafita.